وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين فلما أنجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون نعم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة دنجين غوديا يتبتا سركي الله وبنجين سروتا غاغر مثالي سركي كومي دقوة بكدا سيرة دا أمينش الله يتبتا أبساغ منزل سيرة منزل رحمة النبي محمد محمد صلى الله عليه وسلم باو الله ني منزل الله ني يزول ساقو الله babu abin da zai kai mu aljanna wannan manzo sai da ya nuna mana aka babu abin da zai mu mai albarka jami'u taqwa karkashin makarantar mu na darul hadith inda muke aqidatuna aqidatu ahli sunnati wal jamaa litafi kenan da malam yake karantar da mu aqidan mu aqidan da muke kai mu ahli sunna wal jamaa sa'annan da irin karantar su da abin da malum ma suka tabbata kai suka kiri kansu ahlus sunna wal jamaa bayan Allah al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani yau hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna cikin watan Muharram mun shiga sabon shekara muna addu'a wannan shekara Allah sa ta zabo mana kofa ne na alkhairi masu yawan gaske abin da ya gabata a cikin wancan shekara na alkhairi Allah saka mana shi a cikin mizani wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana baki da yau watan Muharram yana da kwana uku hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bari sa makka zuwa madina yau yana da shekara 1443 years ya dace da miladiyya annabi Isa a fadin yahudu da nasara yau muna cikin watan august yana da kwana 11 miladiyya annabi Isa yau yana da shekara 2021 muke haduwa a wanga bikire a cikin wanga lokaci muna fatan wannan lokaci za ta kafa muna shedan kirki idan kiyau ma ya kai al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga Allah madauki sarki ya sake hada mu a wanga bikire mu ci gaba a cikin karatu na littafi da muka sa ma kanmu aqidatuna aqidatu ahli sunna wal jamaa malan na karantar da mu aqidan mu ahli sunna wal jamaa me yasa muke kiran kanmu ahli sunna me yasa muke fariya ki yauma atashi ana ki kiri kanmu ahli sunna abin da yasa muke kiran kanmu ahli sunna saboda hujjoji da wasu dokoki da wasu ababe wanda yake yana dacewa da alqur'ani da sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yasa muke kiran kanmu ahli sunna kuma muna fariya akai kuma muna fama muna gurgudo abin da yake zabu yi Allah tabbatar da mu akan wanga akida ya kashe mu akan akidan sunna muna roka Allah ranar tashi alkiyama ya tada mu ahli sunna wal jamaa gaskiya ba mu wanda zai yi wanga fariya sai ahli sunna ba don komai ba saboda in kai yadda da dalilai da hujjoji da kake sai akai kake kira kanka ahli sunna baka shakka ka rayuka ahli sunna ka mutu kana ahli sunna ka tashi ranar tashi alkiyama kana ahli sunna wal jamaa Allah sa haka al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malai ya riga ya nuna muna maganganu da zai yi game da batun aqidan ahli sunna sai nuna muna zai yi bayani mu ahli sunna idan muka yi magana muka ce imani ga Allah ya matsayin imani ga Allah yake a gare mu ahli sunna wane ne Allah wurin ahli sunna ya matsayin Allah yake malam zai muna bayanin Allah da muke mai bautan nan
da matsayin wannan Allah. Bayan wannan malai zai bayani game da wata mala'iku, ya zai bayanin manzannai, ya zai bayanin litattafai, ya zai sauran bayani da ya dangaci imani guda guda shida baki daya. To malam tun wancan sati ko tun gabanin sallah yana cikin muna bayanin wane ne Allah, saboda babban abin da yake kanmu sosai kenan. Shi yasa Allah a Alkur'ani da kansa ya ce muna fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Gabanin kafara komi baki daya, fa'lam, ya kamata ka nemi ilimin sani wane ne Allah. Wani ilimi za mu nemi? Da Allah ce fa'lam, ka nemi ilimi. Mu yi mu tambayi Allah, Allah kowane ilimi insha Allah ya nuna mana ilimin da yake nufi da shi nan. Abinda Allah ke nufi da shi nan yace fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Ka nemi ilimi kan cewa la ilaha illa Allah ko la ilaha illa hu, babu wani abin bauta sai ne shi Allah, shi kade. Bayan ka san wane ne Allah, istaghfir li dhanbik, sai ka nemi gafaran zunuban da kai. Kenan ya kamata mutum ya kai matukan sanin Allah. Rashin sanin Allah shi ke bar mutum ya fada cikin haƙƙoƙin Allah. Idan ka fara cikin haƙƙin Allah, sai aka yi ma bayani, sai ka gane, ka dawo, ka tabbata akan yadda Allah ke so ka yi dace, ka yi sa. Amma ka fara cikin haƙƙin Allah, sai aka ma bayani, sai ka dage, ka ce sam, na tabbata, to ka tube rigan imani da Allah. Shi ne malaman suna suka cewa ka bar musulunci ka zamo kafiri. An gane ko? Ba wanda ke biyan bukata sai Allah, sai ka ce a'a, na ce wurin antuwa shi ma nashi yana aiki, ka tube rigan musulunci ka zamo kafiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wani ya dora laya a jikinsa, sammanin yana ga layin zai iya mai wani bukatan abin da Allah ke yi, sai ka ce naji amma na daure layin, ka tube ta, ka tube rigan musulunci ka zamo kafiri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, dukkan wanda ya rataye wani laya to ya yi shirka. Shi yasa al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kamata mutum ya fahimci Allah, diwancin musulmi yana kira kasa musulmi ne, amma bai san wane ne Allah. Kana ga wani ahli sunna ne, wallahi sunna duka gemu ne da guntun wando da zuwa masallacin sunna da zama tare da ahli sunna, bai fahimci wane ne Allah ba. Shin wani abu ya girgiza shi da ka san bai san Allah ba? Shi za ka ga ahli sunna ya ke gidan boka, ahli sunna ya yarda da laya, ahli sunna ya yarda ya sha rubutu, ahli sunna yana yarda da wasu ababe, shi ka rasa kansa. Ina ya ajiye sunna? Wannan yana nuna mana mutum bai fahimci Allah ba. To malam yayi muna bayani wancan sati, ya nuna muna Allah wane ne Allah game da mutum. Aiwa, ya nuna muna idan mutum yana haifan maza zalla, Allah ne. Mutum yana haifan mata zalla, Allah ne. In mutum yana haifan maza da mata gaba daya, Allah ne. Kai wanda ba bai aiwan samsam, Allah ne. Abun gane ko? Allah shi ke ba da wayannan arzikin nan duka baki daya, ba laifin namiji ciki, ba laifin mace ciki, ba laifin wane ne ciki, ba da kowa. Kar alaka ma wata sofuwa a gida, ko kar alaka ma kakan wani, Allah shi ke ba da ‘ya’ya baki daya. To yau kuma malam zai kawo mana sabon karatu, ya nuna mana wane ne Allah, mai kuma Allah ke iya yi. Banda Allah ba wanda zai yi wannan abu sam. To shi ne karatun da yake malam zai kawo mana wanka sati. Malam ya karanta muna, na'am malam. Wa nu'minu bi annahu, na'am, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ina sama mai magana shi wancan sati ko? Malai ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir ko? Babu wani da yake yayi kama da Allah, kamala cikin halitta, kamala cikin abinda Allah ke yi, kamala cikin abinda Allah ya siffata kansa da shi, babu wanda yake kama da Allah. Abu gari ko? Wa huwa as-sami'ul basir, Allah shine as-sami' mai ji, al-basir wanda yake yana gani. Shi muka yi bayani Allah a wurin as-sami' ya tabbatar muna yana ji, amma ji da kunnuwa shi malaman sunna suka ce a'a, bai taba tabbata a al-Qur'ani ko hadisi. Manzo Allah ya ce Allah na da kunni ba, amma al-basir
ya tabbata a alqur'ani Allah na gani kuma Allah ya tabbatar yana da idanuwa guda biyu sai malaman sunna suka ce iri idanuwa irin namu aka ce a'a Allah ya ce yana da idanuwa mun imani Allah yana da idanuwa guda biyu amma irin namu ne ba irin namu ba ya yake wannan faruwar mu a ciki amma mu mun imani saboda ya tabbata a cikin alqur'ani an mun gane ko na'am sai malam me Allah ya ce lahu maqalidus samawati wal ardh nasma mun karanta wannan يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر نعم إنه بكل شيء عليم يوم انتعش آيان لكي قبنش نعم ونؤمن بأنه وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها نعم ويعلم مستقرها ومستودعها نعم كُلُّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ نعم مالا مجي وَنُؤْمِنُ بِأَنَّهُ مالا يجي يلا لغا تشين عقيدة ممو آل السنة مي إيماني للي الله سيكا مولا وان ايكين دباب وان دكي شدي الله الله شيئا چنچن تي وان نعب كسا مالا يجي وَنُؤْمِنُ بِأَنَّهُ منا إيماني للي شي الله شيئا وان نعب وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ وما من دابة في الأرض باب وني أبندا ما ليتي الدابة كل ما يدب على الأرض من إنسان أو حيوان تكا أبندا كي تاكا كان دور كسا سواء متني كو دابة كو الجنيني كو وليني ما دام أبندا تفيا كان كسا ما ليتي الله يمر كسر كيتي ما من دابة في الأرض باب وتدبين دكي تفيا أكن تورو كسا شيني ونام إلا على الله رزقها أرزكين ونندبنا أرزكين أبين دكي تفيا أكن تورو كسا نام أرزكين ونن حليتنا أكن الله يكي ونن حليتا تك أبين دكي رأيوا أكن تورو كسا أبين دسي رأيوا نش چش شنش نفاشنش كومنش ديگا دامانا أرزكي ديگا نبوكاتا sawawul lafiyan jiki ne abin da zai ci ne kwanciyar hankali ne abin da zai sha ne Allah ya ce dukkan shi baki daya Allah ni ke da ikon ba wannan halittar nan wannan arziki ma min dabbatin babu wani abin da ke tafiya akan dorun kasa illa ala Allah rizquha ai illa rizquha ala Allah na fadi muku saboda shibil jumla yana da haqqus sadara shi sai ake kaddamar da shi kowanne lokaci aka ce illa ala Allah rizquha amma wani fassara sai mu ce arzikin wannan abin akan Allah ne Allah ya dokan makansa waga alkawali ne Allah ya dokan makansa Allah ya ce babu wani abin da ke tafiya kan doron kasa face arzikin wannan abin nan akai na ne ni Allah ni dan ba wannan abu arziki ba wanda ke rayuwa kan doron kasa shi ne arzikin sa Allah ke bashi sawawo mutun ne dabba ne aljani ne dabban da ka sani da wanda baka sani ba Allah shike ba wannan halit arzikin wannan dabban nan ko arzikin wannan halitan nan aka Allah ne shi sa mutum bai iya amfanar da kai mutum bai iya hana ka mutum bai iya ce na bar ka zama mai arziki mutum bai iya ce na talautar da kai baka arziki ka zama mai arziki annun Allah yake ka zama talaka baka yi kudi ba annun Allah yake shi sa idan ka tashi kaga alaman baka da iko baka da arziki ka talaka ma wani sofuwa gidanku baka da abin da zaka ci kaga ce laifi wata sofuwa ne a kowa mu baki daya kuma Allah ya rubuta muna arzikin da zamu ci a nan ga duniya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi mai sau da manzo Allah yayi tafiya yayi bayani ce manzo Allah ya ce fa wallahi alladhi la ilaha ghayru ina rantsuwa kijin da babu abin bauta da gaskiya ko mabayinsa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa da yanku Allah zai hada alittarsa a cikin cikin uwarsa bayan umma ko umma da baba ko namiji da mace sun sadu mani ya fita ga namiji ya shiga mace wanda mani nan yana shiga cikin mahaifan mace zai saura cikin mahaifan bayan kwana 40 zai juya daga digon mani ya zabo jini jinin kuma zai zauna kwana 40
bayan kwana 40 zai juya daga jini ya zama soka. Bayan ya zama soka, yursalu ilayhi al-malak, shi Allah ya aika ma wannan sokan nan mala'ika. Mala'ikan da zai siffata halittanka, ba wanda ya san shirye Allah. Tun daga sama, sararin samaniya ne zai ya siffata halittan, Allah ya riga ya nuna mai ne zai halittan. Wanda zaka je ka halicce shi yanzu nan, yana da hannu biyu, yana da kafa biyu, yana da hanci, yana da kaza, Allah ya nuna mai yadda za a suratar da kai. Kisa yanda sura na yake aka Allah ya nuna zai, yanda sura ka yake aka Allah ya nuna zai. Mala'ika yazo, Allah ya ce yursalu ilayhi al-malak, za aika mai mala'ika. Wannan mala'ika nan zai siffata fidda halitta, bayan ya fidda halitta fayanfuku fihi ruh, she ya hura mai rai, she sa abinda ke cikin ciki. Bayan an yi 40 farko, 40 na biyu kwana 80 kenan ko 40 na uku kwana 120, ciki na kai kwana 120 ya zama mutum, an hura mai rai. Kisa malum man fiki suka ce tun daga wannan lokacin kunya kusa mai suna, wasu suka ce kunya ku jira ai ya aifu iya sati ya zaza a sa mai suna, wasu suka ce a'a ana aifan shi no a sa mai suna. An mun gane ko? Kisa wannan cikin nan mala'ikan nan na zuwa da yazo ya hura ma rai, ya fita halitta ya kare. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fayumaru bi arba'i kalimat, Allah zai hori wannan mala'ikan nan ya rubuta maka wasu ababe guda hudu, a nan take za a rubuta shi. Da farko manzo Allah ya ce bi katbi rizqihi, a nan take za a rubuta arzikinka. Tun ranar da zaka sauko duniya, abinda zaka ce har ranar da zaka bar duniya za a rubuta ranar. Ranar za a rubuta arzikin da zaka ci. Shi yasa wani mutum bai hana ka arziki, wani mutum bai hana ka ci, bai hana ka sha. Shi yasa Allah ya ce ma min dabbatin, ka duba ba mutum kare ba, a ta dabba da za a doki cikinta, Allah sai da ya rubuta arzikin da za ta ci na duniya sannan ta koma lahira. Illa ala Allahi rizquha, arzikinta yana ga Allah ne. Shi yasa Allah ya riga ya rubuta mana arzikinmu baki daya, kowanne daga cikinmu abinda zai rayu da shi na arziki da komi da komi, bawan Allah, Allah ya riga ya rubuta. Ka duba Allah fa, maluma suka ce yana daga cikin dabba da Allah ya bashi hankali tururuwa, wannan manya-manyan kiyashi ne. Maluma suka ce tururuwa idan ya doko abinci zai shiga da shi cikin rami, bayan ya shiga da abincin cikin rami, misali ya doko kwayen shinkafa da ya shiga da shi cikin rami, she ya ci rabin kwayan. Maluma suka ce menene hikiman da yasa yake cin rabi? Suka ce yana cin rabi ne saboda in ya bashi yana ajiye fulun shi bai taba shi ba, ya bata, in ya bata zai shuko ne, bai samu abincin da zai ci. Da ya ci rabi to bai iya bata, bai iya shuko. Ana nan da ruwa ya zo ya shiga cikin rami, in ya zo ya taba abincin, shi tururuwan ya fito da abincin ya zo ya digga kan doron kasa, sai rana ya buka shi ya bushe saboda kai shuko. Domin da ruwan ya buga ya gamu da kasashe ga ya shigo ya fito, sai ya fito da shi da rana ya buga, in ya bushe shi kuma daga ya shiga da shi cikin rami. Maluma suka ce ba wanda ya bashi wanga arziki sai dai Allah. Allah ya riga ya rubuta arziki a kansa, sai ya nuna mai yadda zai sarrafa abincin kai bata yayi amfani da abincin. Shi sa ma min dabbatin, babu wata dabba, illa ala Allahi rizquha, sace arzikinta yana ga Allah ne. Sai sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi sai ya kalle mu yace ku law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tabdu khimasa wa taruhu bitana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, da ku kuna dogara ga Allah gaskiyan dogara, kun yadda da Allah gaskiyan yadda, kun tabbatar da imani ku ga Allah gaskiya imani, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa abai la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da Allah ya azurta da ku kaman yadda yake azurta sunsu. Ya Allah ke azurta sunsu, ce manzo Allah ce taqtu khimasa, da safe za ta bar gida, khimasa ai farighatul batn, ba komi cikin ciki. Da safe za ta bar gida, su ne ba su da wurin aiki, ba su da kasuwa, ba su da komi, za ta bar kan itace ta tuma da safe,
wata ruhu bitana amma dare ta komo gida cikin ta ya cika da abinci da ruwa ta tai kwana she mu zo Allah ce wa inda mun yadda da Allah ne da aka Allah zai ba mu arziki ka tashi da safi maka sanna zaka biya amma bisa ga yaddanka da Allah ka koma gida bukata ya biya ka kawo abin da ake so gida baki daya kisa bayin Allah babu wani dabba da ke yawo akan durin kasa face Allah yake arzikin ta yana ga Allah ne akan Allah yake kisa kar ku bar muna jin haushin wani don Allah ya bashi arziki kar ku bar muna ganin takeicin wani don Allah ya bashi arziki Allah ya rubuta wannan arzikin ya bashi Allah shi yace bai baka Allah yace ya ba wannan ganin dama Allah ne gode ma Allah kan halin da kake ciki Allah ya yi maka abin da yafi nashi Sheikh Uthaymeen da yake kan wanga gaba sheke koro wani labari yace wani mutumi ne da ya yadda da wannan bawa Allah kore yake koro mai mai bawa Allah nan a kauyen su inda yake wa ko wani rijiya rijiyan ba ruwa ciki wa kullun da safe yana ga wata maciji ta fito cikin rijiyan she ta wata kwanta bakin rijiyan tana kwantawa kaga ta gamu da kasan in ka gani yama kaman kasa zalla ne she kaga dabbobi kwari na fadawa kanta she kaga da kwari ya fada ta kusa da bakin ta she ta ja ta ajiye tana ajiyewa har zuwa wani lokaci she ta kuma koma cikin rami Sheikh Uthaymeen ke bari labarin ce wannan ba Allah she ji tsoron kar macijin wani rana ta tutar da wani she zai kashe macijin wai ne ya kashe macijin da ya lura sai ya ga macijin makauniya ne ba ta gani da ya ga ba ta gani ya zo yake koro ma Sheikh Uthaymeen ce kaga she Sheikh Uthaymeen ce kaga Allah da yake ya dora ma kansa arzikin wannan macijin kullun ta fito waje ta wata zauna kana ga makauniya ne amma Allah ya turo mata kwari su su fara kanta ta ci ta koshi ta koma cikin rami kisa bawa Allah ba abin da kake da bukata na rayuwa Allah ya riga ya rubuta maka ajalin ka komi wallahi abin da ba naka bane ka au sama ka tafi inda zaka tafi duka baka samu amma abin da naka ne ko kana kwance dakin ka ne kana kwana ya biyo ka kisa bayin Allah kubar mu samu hakuri yau duniya ya rikice sosai mutum bai da hakuri ya fahimci kamar arziki shiga Allah ne kuri bai da yanzu ake sace sace yara kaga an sace yaro an nemi yaro an nemi yaro ba gani shi har azo a rubuta kaddara kaga an jefa jaliri wani wuri an fidda wuyan an tafi da ka kaga an kama mace sakaran je ina ga wani wata mace kama ta aka yi aka kashe ta ga ciki aka fasa ciki aka cire jariri aka kashe shi wanga duka boka yake kamo na wanga shari kuma ba dun komai ba mutum ya ajiye makansa dole shi na zama mai arziki dole shi na mallaki gida dole shi na mallaki lori dole shi na mallaki arziki masu yawan gaske shi bar muke farawa cikin bala'i arzikin mu ga Allah yake babu wanda zai azurtar da kai wallahi babu wani boka ko wani turu ko wani menene kai in kaga ka je turu kai arziki tun dama Allah ya rubuta arzikin naka ne amma zai biyo ma ta hanyar haramu in kaga ka je wurin turu ka samu arziki Allah ya rubuta ka samu arziki amma ta hanyar haramu zai biyo in kaga kai fama ka gaji kai wahala arzikin bai zo ba Allah ya rubuta baka samu arziki rugubi kaddara maybe talaucin ka duniya shine zai barka zama mai arziki a kiyama shi yasa bayin Allah kubar mu nan su mu samu hakuri muna cikin bala'i zamani ya zo ya kai mutum yana iya kashe mutum saboda bukatun duniya shi yasa Allah ya riga ya nuna mana idan kai ahli sunnah ka fahimci wannan babu wanda ke rayuwa a duniya arzikinsa na annu Allah ne to wannan yana kwantar ma da hankali ka samu hakuri ka nemi abin da ya zama halal amma in ka sa marai kaman a'a arziki mun faman ka shike jawo maka arziki faman ka shike jawo maka arziki ce barka je ka jawo haramu ka jawo abin da bai kamata ba ka kare ka shiga cikin halaka da abin da bai dace ba kisa mallam yace ko Allah mulki sarki yace muna wa ma min dabbatin fil ard babu wani abin da ke taka akan doron kasa illa ala Allahi rizquha face arziki sai yana ga Allah malum ma suka ce me yasa Allah ya ce abin da ke taka dorin kasa
alhali akwai wasu dabbobi suna yawo ne cikin iska. Idan ka lura dukkan dabban da ke yawo kan iskar ku ya sauko ƙasa. Ko ba haka bane? Ba dabban da nace shi tunda Allah ya halicce shi bisa yake yawo bai taɓa saukowa ba. Sawawa in bai sauka kan ƙasa ba ya sauka kan abin da ke a jikin ƙasa. Shi yasa dukkan su gaba ne suna ciki. Shi yasa da wanda take saman, da wanda take yawo saman, da wanda take yawo kan doron ƙasa ita ma dabba ne. Tana yawo ne akan doron ƙasa. Allah ya ce arzikinta an nuna yake. Sa'annan kai maganar dabbobi da suke yawo akan ruwa. Kamar an ce ƙasa anan, ƙasa nan inda ya bushe muke takawa. Ƙasa da Allah ya shimfida ta abu biyu ke kai. Wani wurin ƙasa ne, sararin ƙasa ne haka, wani wurin kuma ba ƙasa ba ne ruwa ne. Duka yana daga cikin ard. An mun gane ko? Shi yasa sawawun yana cikin ruwa ne, ko yana kan ƙasa ne, Allah ya ce arzikinsa a hannuna yake. Ni na ciyar da wannan abin, in shayar da abin. Kuma na rubuta arzikinsa tun ranar da aka doki cikinsa har ranar da zai bar duniya. An mun gane ko? Na'am, shi mai malai ce. Wa ya'lamu mustaqarraha. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya ce, shi Allah madaukakin sarki, ya'lamu mustaqarraha. Malaman tafsiri sun yi sabani wurin ya'lamu mustaqarraha. Wasu ka ce ya'lamu mustaqarraha. Allah ya san inda wannan halitta nan za ta tabbata akan duniya. Misali, an doki cikin wani, a doki cikin shi masalan America, amma Allah ya rubuta Ghana zai yi rayuwa. A doki cikin wani Nigeria, Allah ya rubuta Ghana zai yi rayuwa. A doki cikin wani Ghana, Allah ya rubuta Nigeria zai yi rayuwa. A doki cikin wani Ghana, Allah ya rubuta na zai yi rayuwa, America zai yi rayuwa. Suka ce ya allamu mustaqarraha. Allah ya san inda kowane rai za ta rayu. An mun gane ko? Wa mustawda'aha, da inda mutuwa dai zai iske ta. Duka Allah ya sani. Allah ya san inda za ta rayu da inda mutuwa dai zai iske ta. Wannan yana daga cikin bayanin da maluma suka yi. Wasu maluma suka ce a ya allamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya san cikin cikin da za su zauna mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah ya san daga cikin wani baya za su fito. An mun gane ko? Kaga mutum yana tashi. Ai, ya balaga bai san ina matan shi take ba. Yana nan ya tashi aure sai Allah ya hada shi da matarsa. An mun gane ko? Halittu da suke bayansa ko maniyin da ke tare da shi mustaqarraha kenan. An mun gane ko? Ai, mustawda'aha kenan. Mustaqarraha ina da je a zuba maniyin ba wanda ya sani sai dai Allah. Kenan babu wani namijin da ya san wane ne matarsa sai dai Allah. Idan aure ya kai sai kaga ka a duka ita kace a ashe wacce ita ne mata nan. An mun gane ko? Wannan yana daga cikin bayanin da wasu maluma suka yi. A takaice, Allah ya riga ya san inda halittan kowane halitta zai fara da inda karshen halittan zai kai. An mun gane ko? Allah ya san inda rayuwarmu zai fara da inda duniya zai kai mu. Allah ya san inda za ka kasance da inda rayuwa zai kare da kai. Ya allamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Wani yana yawo a cikin ababu, amma Allah ya ajiye ba su ware rasa sai dai cikin teku. An mun gane ko? Ana nan matsalar ya tara kudi, ya bi Libya, ya hau ruwa, za ka yace ruwa, jirgin ruwa ta lume da su, kowa ya mutu. Inda Allah ya ajiye mala'ikan mutuwa zai hadu da ciki. Wani Allah ya ajiye a ya rayu a nan, amma mutuwa ya kama shi wuri kaza. Ya allama mustaqarraha wa mustawda'a. Allah ya san wa'innan ababin duka baki daya. Sannan me Allah ya ce? Kullun fi kitabin mubin. Allah ya ce wa ba mu labari kullun fi kitabin mubin. Wayan ga ababin ga duka da nake ku kullai muku labari su ga duka. Fi kitabin mubin, tana cikin littafi wanda take bayyane ne. Maluma suka ce lauhil mahfuz kenan. Allah ya riga ya rubuta rayuwarmu gaba daya, tana cikin lauhil mahfuz, tana ajiye. Yanda za ka rayu haka Allah ya tabbatar da shi, kuma haka zai kasance. Maluman lugha suka ce kullun ga, tanwinin da ke cikin kullun ga suna ce mai tanwini iwadun anil kalima. An mun gane ko? Tanwin a cikin nahwu yana nan daban-daban guda uku. Muna da iwadun an harf, muna da iwadun an kalma, sannan muna da iwadun al jumla. Ana iya share kalma she a bar tanwin ya zai siya matsayin kalma. Ana iya share harafi she a bar tanwin ya siya matsayin harafi. Ana iya share sentence gaba da jumla she a bar tanwin ya siya matsayin sa. Tanwin shine fatatain, kasratain, dummatain. An mun gane ko? Da Allah ya ce kullun, wanga tanwinin da ke cikin kullun ga an share kalma ne aka zo aka ajiye tanwini wurin. Shine da Allah ya ce
farko ayan da yace Allah wa ma min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kaga rizquha mustaqarraha mustawda'aha wa yadurka kalimatin shi Allah ya share duka shi ya bar tanwini zai siya masa yace ce kullun dukkan su da arzikin da inda rayuwa zai fara da inda rayuwa zai kare Allah ce dukkan su baki dai na rubuta a cikin littafi bayyane dai amu gane ko shi yasa aqida mu ahlus sunna wal jamaa muna fahimta a cikin wannan aya arzikin mu gaba daya ba wanda ya doki makansa alkawali arzikin mu sai ne Allah bawa Allah in ka tashi tun da safi addare baka da kowan sidi Allah ya rubuta yau tun da safi addare kowan sidi bai baka shi sai hakuri in ka tashi wani rana sheye maka kaman yau Allah kai kare sani cikin gane duka haka Allah ya rubuta yau ga naka ne amu gane ko wani yayi kwana da dare talan talan gari Allah ya waye ya zaga ya shiga wani kauye ko ya zama biloniya haka Allah ya rubuta zai amu gane ko kar ka zo kai ta daga kirji ai mu a haife mu da sa'a da ƙarya ne Allah ya baka arziki amu gane ko kar ka zo ka zo da ka kalli wani ka ce ai ku gidanku tunda kai talauci gidanku aka fara a'a haka Allah ya rubuta rayuwarsu wani ranan nan Allah ya fidda wani mai arziki a cikin su amu gane ko a kai ka tashi wani ranan kana zaune Allah ya baka arzikin lafiya da komai da komai arzikin da Allah ya baki ne ka ta wani ya tashi da safi da saran kai ida mishu haddare wannan shine abinda Allah ya rubuta dukka abinda yake ce mai arziki sawawun kudi ne lafiya ne kwanciyar hankali ne murna ne dukka su baki daya Allah ya ce ni ke bayewa kisa in yazo daga gare ni ne ni Allah in baka ganshi ba ni Allah ganin dama na ne kuma na hana ka an mu gane ko na'am sai mai Allah ya ce wa nu'minu bi annahu mala ya karantar da mu aqida mu ahli sunna akan wanga al'amari sai kuma karantar da mu wane ne Allah she mala ya ce wa nu'minu bi annahu yana daga cikin imani mu ahli sunna wal jamaa lalle shi Allah wa namu wa indahu mafatihul ghaib Allah indahu mafatihul ghaib kufufin ghaibi babu wanda ya sasa sai dai Allah ghaibi tana da kufufi ko ghaibi tana nan daban-daban abin da ya danganci halitta ko abin da ya danganci kauni gaba daya abu biyu ne abinda Allah ganin damansa ya sanar da halittu da wani abu kuma ganin damansa ya boye ma halittu abin da ya boye ma halittun shine gaibi babu wanda yake san wannan gaibin na sai dai Allah kisa yace indahu mafatihul ghaib kufufin gaibi ga Allah ne wurin Allah yake babu wanda ke da shi shi Allah she mai Allah yace la ya'lamuha illa hu babu wanda ya san kufufin gaibi sai dai Allah la ya'lamuha illa hu babu wanda ya san ta sai dai shi Allah sannan wannan kuma وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ yana daga cikin aqida mu ahli sunna Allah mu daga cikin sarki ya alamu ma fil barri Allah shi yasa abin da ke kan sararin kasa fi a cikin lugar larabci yana yasa yana da mana ala yana yasa yana da mana fi amun gane ko shi yasa kaga Allah yace yamshuna fil ardi mutma'innin al asli yamshuna ala al ardi mutma'innin kisa fi yana iya yazo da ma'anar ala yana iya yazo da ma'anar fi yana ya kuma hada su duka baki daya kaman nan abinda ke tafiya akan doron kasa da abinda ke tafiya akan cikin kasa baki daya Allah ya san su ya alamu ma fil barri abinda ke tafiya akan sararin kasa Allah ya san su kuma bai kare sani su ba yana sani su kowane lokaci amu gane ku sarona kuma wal bahr sannan abinda ke cikin teku abinda ke cikin ruwa Allah ya sani duba dabbobin da ke cikin ruwa kaga wani dabban ka ce kai wannan mai halitta ne ka ce eh babu wani halitta da ke cikin ruwa sai Allah ya san shi babu wani halitta da ke tafiya kan doron kasa ko yake tafiya cikin kasa Allah ya san shi ya alamu ma fil barri wal bahr sannan wannan kuma wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha Allah ya ce wama tasqutu min waraqatin babu wata ganye da data fari daga itace ku ruba itacen da ke cikin duniyar ga duka wallahi babu wani ganyen da zai fita kai itace ya fado kasa ma tasqutu min warqatin
babu wani ganye ba itacen ba itacen shi yayi girma Allah ya ce itace ran duniyar ga duka baki da babu wani ganyen da zai fita daga itace ya fadi kasa ma tasqutu min warqatin ce sa malumma suka ce min nan ga wasu suka ce zaida an kara ta ne asalin sa ma tasqutu warqatun babu wani ganye da data fadi daga saman itace illa mai illa ya'lamuha fa ce Allah ya san ta bash ko wani ganyen itace zai fita daga saman itace fari kasa ranan da zai fadi da lokacin da zai fadi da inda zai fadi Allah ya san abun gane ko ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha sanawana wala habatin fi dhulumatil ard wala habatin babu wata kwaya sawawun mai girma ne ko karaman kwaya ne babu wata kwaya fi dhulumatil ard da take cikin tufannin kasa da aka shuka ta take cikin kasa wallahi Allah ya san da zaman ta bahi Allah babu wani kwaya kwaya wa misali kwayan shinkafa kwayan maiwa da kwayan misali alamuna da kwayan mango da yake da dan girma kada babu wani kwaya da da shuka shi cikin duniya shi cikin kasa Allah na sararin samaniya ya san da zaman wannan kwayan wanda zai shuko Allah ya san shi wanda shi Allah ganin da masa yace wanga kwayan ga bai shukowa kaga ko ruwan duniya ga aka zuba mai bai shukowa to Allah ya san da zaman kwaya daga kai mutum kare kake sallah kake azumi kake sadaka kake sadatu zumunci Allah ya manta da kai a'udhu billahi dai in Allah ya san kwayan da ke cikin toro kasa aka shuka ta tana cikin rami Allah ya san da zaman ta ya ce wanta shuko wan bata shukowa wanta sauran da take wanta shuko amma ta bata wanta shuko amma an ci amfanin sa wanta yi kaza Allah ya rubuta musu dukkan su baki dai ajali naga kai mutun dan kaje ayya la salat ka shigo masallaci kai sallah ashe Allah ya sai da zaman ka shi sa abinda kake tunani kake zato ya kai gare ka in bai kai gare ka ba Allah bai mantawa da bai manta da kai ba ganin dama Allah ne kuma lokacin Allah bai kai ba da lokacin Allah ya baka in ya kai yana kaiwa babu abinda zai hana ka amma gane ko shi sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke fadi muna a cikin hadisul qudsi Allah yace mu zo Allah ya fadi muna innakum lan tablughu darri fatadurruni gabadiyanku baki dai ba ku kai ku cuce ni ba wala ma ku cuce ni Allah walan tablughu naf'i fatanfa'uni ba ku kai ku amfanar da ni ba wala ma ku yi min wani abin da zai bani amfani ne Allah shi yasa manzo Allah ka fari musu law anna awwalakum wa akhirakum da tun in farkon ku da in karshen ku za su hadu su ce za su cutar da wani bawa wallahi ba su cutar da bawa ce dai abin da Allah ya rubuta ya same shi amma gane ko shi sa bai Allah kuma mu samu hankuri abinda Allah ya rubuta mana yanda kanga rayuwar kana tafiyar nan aka Allah ya rubuta zai tafi roki Allah ya tabbatar da kai aka alkhairi shikenan na mal wala ratab ratab shine duka abinda yake na kwaya wanda yake shuko amma danye bai nuna ba tukun Allah ya san da zaman sa ka duba tunda aka shuka shi Allah ya san da zaman shi da ya fito cikin kasa ya mike saya itace ko kwaya abin da yaye itace dukkanin duniya ga duka suke danye Allah ya san su dawo da kuma wala yabisin illa akan wanda kuma ya nuna Allah ya san da zaman sa Allah ya gagara wallahi kai ma yan gogo kare ma baka san su ba ka duba malamin bokawo a tattara ce ya fari sunan yan gogo su duka bai sani ba amma waya ba wani arziki ka san me ya dada boka ma da alama bai da lafiya Allah yana nuna mana gashi shine Allah abin da kuka shuka cikin kasar duniya ga ruka mu duka mu tashi mu yi shuki yau Allah ya san abin da mu duka muka shuka abin ta fito ta iyaya yayin da suke kan itace da suka zamo danye duka Allah ya san su wanda ya nuna Allah ya san shi wala ratabin wala yabisin shi mai Allah ce illa fi kitabin mubin Allah ce na rubuta wa'in ga ababen da duka baki da a cikin littafi bayyananne shi sa mutun zaka ga yayi shuki shuki ya tashi
ana nan Allah kiyaye da shuki ya tashi ga gona ya kama da wuta Allah ya riga ya kaddara sun shuko su nuna amma baka ce amfanin ko gudan cikin su Allah ya kona duka amma gani ko kaga wani ya shuko ka girbe ka girbe ka girbe kaga aikin ma da kai wurin shukin ma ka girbe abin da yafi shi ganin ta ma Allah amma gani ko shi sai yana daga cikin aqidar mu ahli sunna Allah shine ya san kofofin gaibi kuma babu wanda ya san wannan kofofin sai dai Allah Allah shi ya san abin da ke kan doron kasa da abin da ke cikin kasa da abin da ke cikin ruwa sa'annan babu wani ganye da zai fita daga itace ya fadi kasa Allah ya sani babu wani yayin itace sawawun danye ne ko wanda ya nuna ne babu wanda yake sani sai dai Allah shi kare Allah ya ce a fadi muna waye ga ababe ga duka baki daya ya rubuta su a cikin littafi sa wanda yake bayyane ne to ga Allah ko ga mallan zai kawo mana babban sako game da batun Allah da Allah ya ce indahu mafatihul ghaib shike da kofofin gaibi ya kamata ka tambaya menene gaibi wani abu ne abin gaibi da Allah ya sani babu wanda ya sani sai da shi Allah malluma suka ce koko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mafatihul ghaibi khamsa ko mafatihul ghaibi khamsun kofofin gaibi guda biyar ababen da ake kira su gaibi guda biyar ne waye ga ababe guda biyar wallahi babu wanda ya isa ya ce ya sani wala mai san wani abu kai Allah ya kuma tattara muna duka baki dai a cikin alqur'ani shine ayar da mallan zai kawo muna gaba me Allah ya ce wa nu'minu bi anna Allah yana daga cikin imani mu ahli sunna mu imani lalle Allah me yi indahu ilmus sa'a na farko indahu ilmus sa'a nabifa وينزل الغيث وينزل الغيث نبي نوقف ويعلم ما في الارحام ويعلم ما في الارحام نوقف وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس ماذا تكسب غدا نبدود وما تدري نفس باي ارض تموت وما تدري نفس باي ارض تموت نبي معلوم اسكتي وين غسوني كوفوفين كيبي غدا بيار babu wanda ya san wanga abu sai dai Allah bash ba wanda ya isa kuma ya sani sai Allah yana daga cikin aqida mu ahli sunna Allah indahu ilmus sa'a ilmin tashin alkiyama ba wanda ya sani sai dai Allah sai sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da malaika jibril ya ce mai akhbirni an as-sa'a ba ni labari game da batun tashin kiyama ce manzo Allah ya ce mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il ai mai tambaya na gabe da batun tashin kiyama yafi ni sanin abin da ya daga tashin kiyama bayan Allah Allah ya ce indahu ilmus sa'a ilmin tashin alkiyama babu wanda ya sani sai dai Allah ya ce zai tashi alkiyama ya tashi kiyama zai me zai faru ya za kasance sai dai abin da Allah ya faji muna daga ciki amma gabe da cikakken ilmin tashin kiyama babu wanda ya sani sai dai Allah indahu ilmu sa'a shi sa dukkan wanda yace ma an taba samu wani malami wanda yake da larabci yake bayani hawa yana rayi yana cikin malumma wanda yake suke rikita mutane a wanga zamani Allah kiya mu duka gabar sa wanga malami a ta formula da za yi hisabi da aka ce Allah ya yi hisabi kaman garin Allah ya waye ne zuwa rana ya bullo an gama hisabi yan aljanna sun ce aljanna yan wuta sun ce wuta yayi fama yana gwada irin formulan da Allah zai bi kai a gama kiyama da sauki wai gwada mama wai gwada mama amma ka ganshi misalan yana kan YouTube mutane miliyan kaza ana saurara shi kuma an tabbatar da shi shi sa Allah kiyaye mu da batattun maluma ilmu sa'a game da turanin tashi alkiyama ba wanda ya sani sai dai Allah wannan shine gaibi na farko dukkan wanda yace yana da ilimi ranar tashi alkiyama tun farko a karshe in aka ce ka rubuta sunan nakin makaryatai ka rubuta sunan shi saboda cikakken ilimin tashi alkiyama da Allah yake babu wanda ya sani sai dai Allah kuma na muka samu dalili Allah da kansa ya fadi a cikin alqur'ani yace indahu ilmus sa'a sanan nabifa wa yunazzilul ghaiz Allah yace gaibi nabi yunazzilul ghaiz ilimin saukar ruwa daga sama ba wanda ya sani sai dai Allah ka duba sama na yayi baki ko yayi gaji mare ko
kaga yayi ya hado kana cewa ruwan ga iya fara ba kyau ga kun zauna kuma har ya karewa sai ruwan bai zo ba ba wanda ya san da ruwan zai sauka sai dai Allah amma kaga misali yan scientists ko me sun ce a ina abu yayi kaza da kaza an yi ruwa kaza duk kariya ne Allah ya karyatar da su duka wani ranan maganan da suka fadi Allah ya tabbatar wani ranan Allah ya juya kaga gari yayi gabariya marancin ga marancin ga ai dan ce ana rana marancin ko na kullu wani daga abrewa abrem ana ruwa bai yi zo ta mun rana nan yayi zafi nan wa abrem ana ruwa shi san saman kuri ruwa ya sauka ya fito abrem nan gano ka gani daman Allah shi san Allah wani rana na hadu da wani bobai ana ruwa fa cikin ruwa muka hadu da ya fita bobai kai ya kai ya sunan shi bobai ja shi ce kullu na ce nan koyi ya fi bai amma babai ana ruwa an muka samu ri muka saya wa yunzilu al-ghayth babu wanda ya san inda ruwa take sauka sai dai Allah shi sa Allah idan ruwan za ta fito Allah zai ce mata te unguwa kaza ki je ki zo atallahi tabta inda za ta kai Allah ya riga ya nuna mata kana taki kana fita cikin ruwa kaga nan ya bushe ka banba nan ake ruwa ba Allah ya ce nan zan shayar abin gane ko aha wa yunzilu al-ghayth babu wanda ya san inda ruwa ke sauka sai dai Allah wannan shine gaibi na biyu na uku shine me wa ya'lamu ma fil arham abinda ke cikin mahaifa babu wanda ya sani sai dai Allah aina hura da menene kaga dai ana duba na hura ga computer na gwada ma ga mutun na duke ko ga mutun na zaune ga mutun kaza duka duka kenan har a zo a gani namiji ne na mace ne duka duka kenan ya yi rai ba sani ba ya mutu ba sani ba ka duba fa ana aina kudin yaro ana haifan shi da an haife shi ne a shiga tiyata ya mutu dokta ya kasa ganewa ya ce yaro ga ranar da aka haife shi ya mutu bai iya ganewa ba wanda ya sani sai dai Allah abin da ke cikin mahaifan ba wanda ya sani sai dai Allah ya alamu ma fil arham ka duba su ma ba su sani ma ce abu yayi nisa Allah tunda maniyi ya fita daga bayan baba zai shiga mamma maniyin da ke gudu za ci ya fasa fanna shi maniyin Allah ya riga ya san namiji ne ko na mace ya alamu ma fil arham kisa ba wanda ya isa misali maluman boka ce ga wata wani mahana mai kafe a wankina neman yaro namiji te wurin shi shike ba da yaran maza kariya ne wallahi ya yi gutu ba wanda ke sa alita cikin mahaifa sai dai Allah kisa Allah ya alamu ma fil arham Allah ya san abin da ke cikin mahaifan iyaye mu mata baki daya. Ya yi rai, bai rai, dogo ne, guntu ne, fari ne, baki ne, bai ilimi ne, ba mai ilimi ba ne, ya zai kasance ba wanda ya sani sai Allah. Wannan Allah shi kadai ke banta da wannan abu. Abun gane ko? Shawaru da ni. Kai baka da mafi mun kai mu'mini ne baka da mafi mun gobe ma ka tashi. Kana ga gobe ma cewa shi Allah وما تدري نفس ماذا تكسب غدا شيسa ya kai mai zuwa wurin boka har mai boka na ce ma karbi abin da ka ta amfani da shi ka mi ma fi qadin ami yace a'lamu ma fi al-yawm abin da ke faruwa yau na sani ko ba ka bane abin da ya faru game da mu tun da safi an dare mun sani ko ba ka bane walakinni an ilmi ma fi qadin na san abin da ya faru yau wal akawri kasaban sai shi ba jahili fa yayi rayuwa tun gabanin zuwa manzo Allah yake wanga magana to amma shaka ji wani wai malam ku fa yakun wanke dai zo ki duba kaga mutun zai yi business ya samu kudi malamalan ku cikin wani harka yaje yi istikhara kuna suka je wurin malami bai buga kasa da ya buga shi yace makulu ya shiga tara yace malam menene tara yace zaka yi arziki har bayan mutuwarka ce Allahu akbar yaji dadi da aka buga na ibro sai ya bale yace ka shiga uku ce malam menene uku yace kai da talauci ke da har bayan ranka ce ce malam ba dokka zama malam ba na ci kutu ruwa ubanka kaga da bai ji abin da rai ke so ba ya tuza ki bala amma da yaji abin da ke so da yace a wannan shine abin malam yayi gaskiya shi sa garuba mai boka ba ya duba kullum mai boka ku lura da masu zuwa boka ku je ka tambaye zuwa wurin boka
kullun ka taurin mai boko kullun ya taurin mai boka yana koro magana boka sai ya ce eh akwai abin da zai shi bai taba cewa mai iya ba yin nazibi ya ma sai kare ka bi kudi kai ciya ne kaga mutun ya jibo arziki mai yawa sai shiga cikin arka take istikhara mun zo Allah wai mun istikhara shi kaga ya je an buga mai baby Allah ya rubuta mai ta a cikin aiki sai ga yazo malamin boka ya ce mai aikin ka ba sa cikin kai ko ya ce an aiki akwai sa amma shi an yi kaza kan ka farga arzikin da ka tara ya kwace duka ya ci ya mai da kai talaka shi sa boka yi Allah shi ne musu albarka wallahi sun bar mutane su zama talakawa dukka su baki ne Allah dai mai musu albarka ya tona musu asiri shi sa wama tajri nafsun maza taksibu ghadan abinda rai za ta samu gobe ba wanda ya sani sai dai Allah abinda zai faru ga rayuwar mu gobe sawawun alheri ko sharri ba wanda ya sani sai dai Allah Allah ka rubuta mana alheri sannan wana kuma wama tajri nafsun bi ayi ardin tamut babu wata rai da ta san wa wani bigire ne za ta mutu bash ba wanda zai fadi muna ga inda mutuwa zai iske shi malumin suka ce me yasa Allah ya boye muna wayin Ka'aba ne Allah ya boye muna ne saboda ankalin kai kwanta a taman kana tafiya za ka inda mutuwa kai ke ma baka da fargaba amma inda Allah ya misali ce ce ma wani ai kai cikin masallacin daradis za ka mutu ba daradis ba abubu ku ganan gaba da ya bari to babu mai son mutuwa ko ba gaba ne ai amma Allah sai ya boye muna ba don komai don ka samu kwanciyar hankali inda za ka duka ka tafi inda mutuwan ya zo iske ka Allah sa a mutu akai imani shikenan shi sa wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut babu wata rai da ta san a wani bigire mutuwa sai kai mata bashi kuna tunani da annabi Sulaiman ko da wazirin sa da malaika mutuwa ya shigo fada annabi Sulaiman ya iske wazirin ga wazirin zaune da annabi Sulaiman alhali Allah ya ce za ka biran wazirin kuma ba ko ina ba daga China kuma gashi a garin annabi Sulaiman shi da annabi Sulaiman na zo sai ringa sura mai ido malaika mutuwa ita sura mai ido ce kai wannan da zanin kabiran sa gashi wannan gari ya zai shi ma da yake kallon ya mai yawa sai tsoro ya kama shi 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 ma annabi Sulaiman ba na son na gari wanga mutu ko ba na son na ga wanga halitta da gariyar su nan na so sauka ka san su annabi Sulaiman kuma ce to iska da gashi yana sauka wurin kuma ga malaika mutuwa ya kai shi zai da rayu ce kisa wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut babu wata ran da ta san wanda za ta mutu inda zaka mutu ba wanda ya sani sai dai Allah Allah kashe mu akan imani she mai Allah yace inna Allaha alimun khabir she Allah mu da ke sarki cika muna aya yace inna Allaha lalle Allah alimun bi ilmine game da ababin da ya fadi nan duka baki daya khabirun sai ba mu labarin ababin da ya fadi mun nan duka baki daya kisa inna Allaha lalle Allah alimun shine mai ilimi wanda ya kai matuka cikin ilimi khabirun wanda yake sai ba da labari a cikin abin da yake da ilimi sa baki daya ko khabirun wanda ya kai matuka cikin fahimtan abin da yake kai baki daya mun gani ko saboda ana ya ce mu wani khabir lokacin da yake da karfin hankali yake da karfin fahimta yake gane abin da yake ciki duka baki daya abu gane ko shi sa mu aqida mu ahli sunna wal jamaa kofofin gaibi guda biyar ne babu wanda ya san wayannan kofofi sai dai Allah Allah ya san Allah shi kadai ya san yaushe zai tashi alkiyama ilimi game da mutun tashi alkiyama ba wanda ya sani sai dai Allah Allah shi ya san dukkan ya sunan shi ga wa ya'lamu ma fil arham koko wa yunsiru al ghayth Allah ya san yanda ruwa take sauka kaga sahihi suce idan aka yi rana ya buga teku shefe shi tekun ya fita ya au sama ce ya zamo ruwa shi ya zubo akan ga kwanakin da rana bai fitowa ko ba kullu ruwa na ta zuba shi sa wannan ilimi Allah ne sahihi su ya hankuri eh kame da farika tashi nan batu Allah ne ku shiru amun gani ko shi sa Allah shi sai da ruwa ke sauka yana daga cikin aqida mu ahli sunna abin da ke cikin ciki babu wanda ya sani sai dai wa sai dai Allah amun gani ko kaga mace ta kai cikin ta tace malam a duba min cikin ga akwai sa ko ba sa
ku da kanku ma wani karan da kuke kai wa malumin boka shike sa malumin boka ke lalata ku shi ya biki cikin shi ya san yanda cikin ya kai cikin cikin ki azai san ya cikin zai kare ba wanda ya sani sai dai Allah shi sai Allah shi ne da mu baki daya wa ya'lamu ma fil arham sanna Allah ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada babu wata ran da ta san abin da zai faru da ita gobe abin da zai faru gobe nan babu wanda ya sani sai dai Allah wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut babu wata ran da ta san a wani fikire ne mutuwa zai zo ya iske ta inna Allah alimun khabir Allah madaki sarki shine alimun bi ilmi khabirun wanda yake yake fara labarin dukkan abin da yake yake da shi game da batun ilmi baki da ci sa al'umma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan shine sakon da malam zai ba mu a cikin wannan sati game da wane ne Allah madaki sarki malam yana kamuna ayoyi ne ka karanta su ka fahimci wane ne Allah yana da kyau musulmi ka san Allah da kake mai bauta mun baka san Allah da kake yi ba kake mai bauta ba ba abin da zai kai ka sai dai ka kare rikicewa wanda bai fahimci Allah ba shike zuwa wurin bokaye ne bi aya wanda bai fahimci Allah ba shike ga akwai wani da yake ka ji na taba jin wani labari wai zai wani taron bid'a ne haka ga wai shi wani malami ya fito ya zo ya duba sama yayi abin da zai yi kawai ana kallo ruwan tafta daga uwan ta koma wani uwa ta zulu wallahi malami ka bai sama ya gutu inda Allah ya ce ruwa za ta zuba wurin za ta zuba ya ma ko bai ba ba ya zuba shi sabai Allah malan namu na bayani mu fahimci wane ne Allah wallahi in baka fahimci wane ne Allah ba ka kama halaka ke shi sabai ga ayoyi kenan koko daga cikin ayoyi da malan ke mu na bayani wane ne Allah gane Allah lokacin da ka gane Allah ka san wa zaka yi mai bauta abinda muka fanni ne Allah saka mu da shi a cikin mizani wanda yake muka fari na kuskure Allah ya fahimu da baki da subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh